إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي أَمَّا بَعْدُ السَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ وَبَرَكَاتُهُ wada godiya da girmamawa marasa iyaka su tabbata ga Allah mu dauke sarki da ya kawo cikin wannan masallaci mai albarka masallacin juma'a na jihar A dake nan cikin garin Katsina a inda muke gabatar da tafsirin alqur'ani mai girma a cikin wannan masallaci mai albarka wanda ke bisa kan hanyar WTC road mai makwabtaka da gidan dawa akwai wasu bayan Allah da musa su cikin addu'o'in mu akwai wanda suke tallafa wa masallacin nan yau da kullum kafin zuwa ramadana don gudanar da ayyukan masallacin nan yau da kullum mune musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi sannan akwai bawan Allah wanda shi kuma ya dauki nauyin karatu Hausa 7 wato mana cikin gidan talabijin na satellite na Hausa 7 Alhaji Sanusi Iran Baba kenan IBS mune masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi sannan yau da yake na manta mana ya ga watan tara hijira ta annabi sallallahu alaihi wasallam 1443 wanda ya daidai da shida ga watan hudu miladiya ta annabi isa alaihi salam 2022 to akwai wasu abinai na Malam Sabiu Rafin Dadi da ya ce a sa su addu'a Malam Sabiu Idris Bolfi na wacce maragani shi ya sa su addu'a Malam Sabiu Idris Bolfi wannan sa ne kwarai da gaske akwai wasu jalilai da ya ce a sa su cikin addu'a muna yi masa addu'a da santurafin zazzau da kuma Shehu Garba muna roƙon Allah ya biya musu bukatuncin su suka sa gaba kuma Allah ya yi musu matsalolin su ko da na iri na akwai saura bayan Allah da ke fama da rashin lafiya wanda ke shafar ƙwaƙwalwarsu muna yi musu addu'a Allah ya warkar da su Allah ya raba su da wannan matsalar Allah ya ba su lafiya na su farfaɗiya da namiji ne da mace duka muna yi musu addu'a Allah ya warkar da su Allah ya ba su lafiya ko kuma saura marasa lafiya da gida da na gida da na asibiti wata wa ita ma mace wadda ta shekaru yanzu ita ma hankalinta bai tare da ita sosai muna yi mata addu'a Allah ya warkar da ita ita ma ko aure ba ta yi ba karama shi muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba ta lafiya ya warkar da ita sannan akwai wasu bayan Allah da suka kawo ɗansu ɗan shi ma yana za a yi mai aiki a kansa muna roƙon Allah ya sa a ci nasara kuma Allah ya ba su abinda za su yi wa wannan yaro aiki domin alama dai wato mabukata ne ƙwarai da gaske kuma lalurar ta yaron da garinta sun tausaya wa shi sannan har yau muna ƙara kira ga wanda Allah ya ba hali wannan masallaci yana da bukata kwarai da gaske ta samu imbata ga masallaci yana da girma yana da faɗi yana kuma da yawa gwagwarayin iko yana bukatar batura na imbata muna da abin imbata amma baturan ne suka lalace tuni don haka kuɗin baturan suna da yawa shi yasa muka kasa sai da muna roƙon wanda Allah ya ba iko ya zo ya sanya Allah ya sa a dace ko
kuma buƙatar standby generator wanda koda wanda ya samu matsala din shi kadai ke gare mu yanzu haka shi kadai ke aiki saboda transformer ta tsaya shi ba muna roƙon wanda Allah ya ba iko da tallafa sannan wanda ke kuma za su yi magana a sanya transformer din ko kuma wanda suna iya sawa in Allah ya sa sun ji su ma muna roƙon su su yi ma Allah aiki domin ɗakin Allah ne wa annal masajid lillahi wala tad'u ma lillahi ahada sallatai gaba ɗaya na Allah ne ba ka ba na wani bane idan mutum ya yi mashi aiki duk aikin da za ka yi masallaci to Allah kaimawa dan ya kamata mu san wannan aikin Allah ne ake yi shi yasa ku gaba mu ja baya ko ba mu jin tsoron mu ce ayi inda personal abu namu ne ba mu ta maimaita ko mu mahini mu ce muna so to sai mu Allah dai shi za mu gaya ba shi sai ya ba mu yadda za mu yi sa mana mutunta amma duk abin da ya zama aiki ne na addinin Allah to kuma sai a sanar da yawa musulmi abin da za su iya yi sai su Allah ya sa mu dace baki daya Allah kuma ya dora mu bisa ga daidai saura bayan Allah wanda ke bukatar taimako daban-daban na doyi muna roƙon Allah madaukakin sarki ya biya wasu bukatuncinsu baki daya masu matsaloli Allah ya yi musu matsalolinsu Allah ya kare mu daga dukkan masifu da muke ciki arewacin ƙasarmu tashin hankali kashe-kashe garkuwa da mutane ko jiya cikin dare an sanar an kai mu wasu hari adadin jami'an tsaro ma ciki muna roƙon Allah madaukakin sarki wannan musiba Allah ya kauda mana ita ya kawo mana zaman lafiya da aminci kuma muna roƙon duk waɗanda Allah ya ɗora jimintar al'amari hannunsu to su ji tsoron Allah su ƙara ƙaimi su sauke nauyin da ke bisa kansu don babu shakka Allah sai ya tambaye su kan waɗannan jina ne wanda ake zuddawa lalle ne su yi salon an hazi jima'i lati ta si Allah sai ya tambaye su kan waɗannan jini da ake zudda na mutane don haka su ƙara ƙaimi ƙara zage damce su yi da gaske kuma duk wanda yake yana da hannu kan wannan ta'addanci muna roƙon Allah muna tawassuli da wannan wata mai albarka ya Allah ga kaga yanan bai fi ƙarfinka ba kowane Allah kai mana maganinsa Allah kai mana maganinsa Allah ka kawo mana aminci da zaman lafiya bayan Allah da ke ɗaukar nauyin karatukan nan mu ne masa addu'a Allah ya saka musu da alkhairi akwai wanda yake ɗaukar nauyin na social media na wanda suke binna Bello Mandia Senator Bello Mandia mune masa addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi shi ma Allah ya bashi lada dukkan wasu wanda suke tallafawa don yaɗa karatuttukan inda yake kaiwa muna roƙon Allah ya ba su lada ya saka musu da alkhairi to ba manta ba mun tsaya kan aya ta 112 yau za mu tashi kan ta 114 muka tashi ko yau za mu tashi ta 115 in Allah ya so na'am wallahi mashhur a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ولله المشرق والمغرب فأينما كنتم فثن وجه الله إن الله واسع عليم لا تو إما بنتابا جيا karanto ayoyin da ke magana kan hadarin hana masallatai ko kuma masallacin Allah gudanar da ibadoji ciki ɗayan abin da ya dace na raya masallaci da tabbatar da shi matsayin shi na masallaci sai kai kokari kai ma wanda wannan ka rosa shi ko ka hana a yi karatu ciki ko ka hana masu karatu su gudanar da karatu
kuma ka rosa shi kirkiri corona ka tafila ko ka sa mai ka ta su bige shi su roshe saboda kawai ana ibada ciki kuma yadda wasu suka yi baitul muqaddas suka rosa shi suka jeba mashi mushe suka kuma yanke alhamdul suna yaba wa ciki don cin mutunci ga addini da kuma su gudanar da addini amma iko Allah zamanin sayyidina Umar Allah ya kara masa yarda yaje aka yake su aka ƴanci wannan masallaci da dawo karkashin musulmi haka dai abubuwa ke gudana ko ina ana samun waɗanda suke makiyaya addinin Allah suna rosa musallatan Allah suna kuma rosa wuraren ibada kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul hajj cewa walau la tafu lillahi an-nas ba'dahum li ba'd la hudima sawami wa biyahun wa salawatun wa masajid yuzkaru fiha ismullahi kaseera wa la yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha qawiyyun aziz kaga ya nuna kenan in baccin ma karewa Allah da yake yake hana masu banna su yi tumbe su kai hari ga sauran bayan Allah masu ibada to dadda wuraren ibada an rosa su baki daya duk inda ake kiran Allah ko ya yake ko da ka kiran ba na gaskiya bane sosai idan na Yahudawa da wuraren Nasara inda suke atuwa suna bauta Allah to ko da su da ba bari ba dan su ake mutane sai ba ruwan su da addini daga sanda mutane ba su addini suka rabe da Allah ko kuma lalacewar mutanen tazo dan za a yi tayi ana kashe kashe mai karfi ya danna mara karfi kuma baya da sauran wani wanda zai taimaka masa shi yasa babu abin da ya kai addini tsari ba abin da ya kai bin abin da Allah ya ce tsari cikin addinan ba wanda ya kai musulunci amsuwa da karbuwa don haka Allah madaukake sarki yake cewa inna dina inda Allah al-islam shi addini a wurin Allah shine musulunci kuman yantaki ghairal islam dinan walan yuqbal min wa huwa fil akhirati min al-khasirin duk wanda ya rufi wani addini wani musulunci matsayin addini to har abada ba za a karba daga gare shi ba nan da Allah zai karba kuma ranar lahira yana cikin masu asara Allah ya sauke Allah ya ba mu ikon tsayuwa bisa ga addininsa bisa kan bin sunnar annabin sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah kuma ya ba mu ikon yin daidai ko ba mu san yin daidai ya kare mu daga yin ba daidai ba ko da muna so mu yi ba daidai ba amin Allah ya sa mu ciya aljanna ya kare mu daga shiga wuta amin to wannan surar da Allah mai karanta gajeren sura ce gajeren aya ce ayar da ya karanta yanzu walillahi al-mashriq wal-maghrib ainama tawallu fatam wajhullah inna allaha wasi'un alim cewa duk mahudan rana da mafadarta dukkan Allah ne ay al-ardu kulluha kasa dukkan ta ta Allah ce lanahuma nahiyatai ha da aka ce al-mashriq da al-maghrib wani gehe ne na kasa duka don haka ana ne duk kasar gaba daya ta Allah ce gabas kake yamma kake kudu kake arewa kake duka dai na Allah ko ina kaje na Allah an gane ko tun daga wani Allah ne fa aina ma tuwallu duk inda kuka juyar da wasu ku fasamma wajhullahi duk inda kuka juyar da wasu ku ya ku musulmi a cikin sallah da umarnin Allah da yace ai haka to nan shi ma zatin Allah na wurin Allah ya san da wurin kuma ya san kun yi an fahimta nan zatin Allah yake kaga sai ce li anna Allah muhidu bi kulli shay idan Allah ya kiyaye komai ya kewaye komai da ka gani fa man talaba ridahu wanda ne nemi yadda Allah bi tsali amrihi na musulta abinda Allah ya ce wa shina binahi yani ke kuma na halu da abinda Allah ya hala to zai samu yadda Allah yake so mana kenan ana neman zai samu yadda Allah idan ka bi yadda Allah ya ce Allah zai yi da kai shine mana musamman wajhullah
alika yajiru kiblatahu allati yadiha kuma zai samu alqibla Allah da Allah ya yadda a kallana inna Allahu wasi'un lalle Allah mai yalwa ne ai Allahu huwal wasi' Allah shine mai yalwatawa mai budawa ya buda maka ga dini kana kanka samu kunci amma da Allah alaikum fi dini min haraj ba kunci cikin dini Allah ya yalwata shi ayya sai ufallahu kullu shay falala Allah ta yalwaci komi mana Allah madaukin sarki mai cikakken yalwa ce ga komi duk abin da ka gani Allah yana da yalwar bayyanar da shi ga bayansa yana da yalwar sauƙaƙe shi ga bayansa yadda bayan shi ba za su ga cikin kunci ba alimu kuma Allah sani masani ne bita da bira khalqihi na jujjuyawa duk abubuwan da halittarsa suke jujjuyawa kansa suke ibada kan shi to Allah ya sani kuma ya san da shi to in muka dauki wannan aya kamar yadda nace gajeren aya ce amma za mu ga tana kunshe da hukunce-hukunce masu kayatar zuwa kware da gaske mun tsaya mun kalli aya walillahi al-mashriqu wal maghribu ainama tawallu qasama wajhu Allah wasi'un alim aya ka take na ko to wannan aya kamar yadda dabara a ibda jurayr at-tabari ibnu jurayr at-tabari ya ambata yace ila al-amr bi tawajjuh al-istiqbal al-ka'ba bi salat wannan umarni ne ake badawa akan muskantar ka'ba idan za a yi sallah في هاي الدال ما كان عليه اعتقد ارباب الملل السابقه من ان العباره لا تسوى الا في اياكين ومعابد wannan kuma cikin ayi yana nuna bata wani tsari da wasu masu addinin da ya gabata ke yi wasu addinai su bai yiwa kai ibada da niyya Allah kake mawa sai ka bi ta da wata suffa da suka aje kamar misali yahudawa akwai wani akwati da ake sawa ka je wurin sai ka yi ibada su kuma nasara baka da ikon yin addini sai ka kira wani wuri da ake ce mai coci in ba nan ba in kai sai ya zama abin bai karbu ba yadda ake bukata an gane mu ko musulmi sai aka samu ko ina ya zama masallaci in kai tafiya duk inda ka samu sai kai sallah saboda bisa ga wannan aya fa aina ma tuwallu fasamu wajhu an gane ko zami kanin bayani akan ma'anar wajhullah da aka ce to kare kenan bayan Allah madaukin sarki ya umarni cewa a fuskanci Ka'aba wannan ya dade ana yin wannan ana ta fuskanta al-qibla ana ta fuskanta al-qibla ga duk abin da zai to ana nan kuma sai annabi tsaya da abinci Allah ya hijira daga Makka ya koma Madina da yaje sai ya ga su yahudawa ga inda suke kallo baitul muqaddis shi ma sai da ummannin Allah sai ya juya yana kallon baitul muqaddis amma dai sai dai har yau bai jira suwa ba kuma yana kallon Ka'aba ga kuma yayin nisa da Ka'aba wasu musulmi sai suka fara maganganu to su da can suna kallon Ka'aba suna sallah yanzu an dawo nan Ka'aba ta yi musu nisa ya za'i su gane inda Ka'aba take da jihata da daidai direction na Ka'aba har su sallah wurin sai Allah ya sauko wannan aya fa aina ma tuwallu fasamma wajhu Allah an gane ko to wal hikmatu min al-ittijahi ila al-qibla hikmar da ke akwai wajen fuskantar ita al-qibla bi ragal min anna al-maqsuda huwa Allah alladhi la yahiduhu makanun duk da makasudin dai aika huskanci Allah ne wurin ibada ko shi kuma Allah ai ba wani makuri ke gare ba wanda zaka ce sai ka je wuri kaza zaka iske Allah shi yasa ma aka ce shi Allah muhitun ne bi kulli shay ya kewaye komi in ka ba kewaye komi kenan ba sai an gwada wani wuri ba an ce dole sai na an fahimta to amma idan aka samu umbanni daga wurin Allah wanda shi ake mu ibada sai ya ce a kalli kaza to kuma dole ne a kalli wurin da ya ce an gane shi kallon inda Allah ya ce to sannan ibadar da kai take amsan matsayin ibada amma kai da kanka ka ce kai yau
kawai ka yi shawara sama za ka kalla ka yi sujjada ka yi sallarka sai ka kalli sama ka yi sallarka ba ta yi ba ko kuma kawai kamar munan kun ga yi gabas na alƙiblar mutum na gabas ko kamar munan wajen sai kawai ka ce yamma za ka kalla haka kawai sai ka ce yamma za ka kalla sai ka kalla ka yi sallah haka kawai sallarka ba ta yi ba Allah abin ya tashi daga ibada ya koma wasa da sallai an gane abin da ke ni yau sai ka yi irin yadda shari'a ta ce ka yi sannan yake zama ibada an gane ba mutum kawai yadda ya gana ba to amma idan kana cikin garin Saudiya kuma kana cikin Makka kuma kana cikin masallaci na harami an fahimce da jero abubuwa kenan ko da kana cikin Saudiya in ba cikin harami kake ba ba baka bayanin da zan yi a baka dama ka kalli ko ina an gane sannan idan kana cikin garin Makka in ba cikin harami kake ba shi ma ba baka dama ka kalli ko ina kai sallama amma in kana cikin harami to dama alƙibla ake kallo ita kuma alƙiblar haramin ya kewaye ta duka masallacin kewaye ke da ita don haka idan kana cikin harami kofar da ka shigo daga nan kawai za ka huskanci alƙibla yadda take kan ba wani ya shigo ta gabas sai ya kalli yamma kenan ko wanda ya shigo ta yamma sai ya kalli gabas wanda ya shigo ta arewa ya kalli kudu na ya ake ce mai kudu ko kuma mi ko gusa wanda ya shigo ta gusa sai ya kalli arewa an fahimta an gane wannan shi yasa buzu ya hakuri akwai shi nan wani buzu ya je ya ba wai lace ba buzu ya je ita ya dai ce a kowa da sura ne ya je masallaci ya je Makka da ya je Makka sai ya ga wa'annan sun kallo ta nan wa'annan sun kallo ta nan wa'annan sun kallo ta nan wa'annan kuma sun kallo ta nan liman ya zo ya faɗa karatu ya ji gaba ɗaya kowa ya ce amin ya ce hoda za ka inda ake sallah ba ruwan kowa daga wasu kuma kowa sai ya yi ruri saboda ya ga nan sun kalla nan sun kalla kuma gaba ɗaya kowa ya ce a ɗaliban ya zo wala ba kowa ya ce amin ya ce hoda yana cikin sallah ya ba ruwa ne shi abin da ya birge shi ya ce kai na ga yadda ake kare sallah inda ba ruwan kowa daga ba su kowa ke nan kallon duk inda ya samu yake an gane so idan kana cikin harami duk inda ka kalla ka yi sallah inda ka amince kake kallo to sallah ka ta yi amma in ba ka aba kake kalla ba to kuma dan na koda cikin haramin kake sallar ba tai ba saboda wancan ayi da muka karanta an gane ko ba ko kuma wanda za mu iske nan gaba wanda suke magana kan kallon Ka'aba zahiri amma dai nan yace wallahi al-mashriqu wal maghrib fa aina ma tuwallu fasabba wajha wallah wallahu wasul alim kun ga mu wara magana kan kallon Ka'aba ba istiqlalan kan a kalle ta amma dai da mahudan rana da mafaɗan rana da gabas da yamma don na Allah zaka inda duk kalla da ne ibada kuma shi ya ce a kalli wurin nan yadda Allah take an fahimta ko nan wurin yadda Allah take mana nan ya yadda a kalla a yi ibada an gane karatu ko Ibn al-Arab yana cewa inna Allah ta'ala amara bis-salati ibadatan Allah madauki sarki ya umarni da a yi sallah matsayin ibada wa farada alaiha al-khushu'a istikmalan lil ibada kuma wajen sallah sai Allah ya farlanta a yi tsaji tsoron Allah don cika ibada idan za ka yi sallah za ka rasu a samu khushu'i shi ya sa masu bi kyau suka ce wanda dai yana sallah ya ce Allahu akbar sai kama sun suna da kirtona wurin da duniya ya ɗaga kai kalli can
ya kuma dan leka yaji ana wani bayani dan saurara sannan kuma ga yana ta karanto shi alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin ka zama wani babban shi ko ba haka ba koi yana kallon shi to wannan aka ce bashi da sallah saboda ba khushu'i ciki babu kuma istikmali ba kamala a ciki an fahimta da ba kuma khushu'i so ake in ka tashi zuwa sallah an samu salam wanda idan suka zo suna sallah duk abin da zaka yi musu ba su warama ba su motsa da sun ce Allahu Akbar sun ce duk wani abu na duniya babu wani abu mai girma in ba Allah duk wani abu na duniya daga hannun nan da suka yi sun watsar da shi sun ce Allah shi kadai ne mai girma a lokacin ba su ganin girman kowa sai Allah don haka idan kana sallah wani zai shigo mai hali ko mai kuɗi ka ji ya shigo ka canza karatu ko ka canza kira'a ko ka gyara yadda kake ciki to ba sallar kake ba ingantatta da akwai matsala cikin sallar an gane kamar yadda majrurun laila ya taho yana ta tunanin masoyiyar shi laila yana ta tunaninta sai ya gito wajen wasu suna sallah sun sa liman irin musallan nan sun sa liman gaba da zuwa shi saboda tsabar tunanin laila sai ya tura liman da ya ture shi sai ya gaba wani kuma ya waiwaiwa ce sallah suke ya ingije shi bai ma sai ya ingije shi ba laila kawai yake tunani an gane ko shi ne yake cewa ukabbilu zaddiyara wa zaddiyara kuma hubu diyara shagab na kalbi walakin hubba man sakanan diyara ya ce ina fuskanta ina zo iske bango a anguwar su laila da ya zo iske bango sai ta sumbantar bangon yana sumbantar bangon wai ko an yi sa'a laila ta zuciya ta taɓa bangon da ya ce kuma hubba diyara shagab na kalbi ba san unguwar da ya dame ni ba ni da gidajen unguwai a hubba man sakanan diyara san wanda suka taba zama gida ta yi wani lera ta shigo gidan tun da makwabtanta ne shigar ta gidan kawai ya kara ma gidan daraja wuri ne an fahimta to kai ka je da kake yan soyayya karan ta ƙarya ka je inda masu soyayya suke kai ma an ka cika sai mu ga an ka tafi bisa hanya mu ga ka cikin unguwanni kana bin bangura a haka ma sai mutuna ka majalurin laila to shi ne da ya zo ya banke wannan masallata da banke imamin ya wuce imamin manakon ya ci gaba da sallar shi sai ran shi ya ɓaci sai ya gama ai kamata ya ce ya dan waiwayo ya ga ya banke shi kuma ya ga sallah suke ya ce dan Allah ku yi hakuri na dan tone ku kuna cikin sallah kawai sai ya tafi ya tafi dan shi ya banke su bai san ya banke su ba sai kawai limami ya ce bala ga mai hankali sai ya fasa sallai shi ma liman ɗin da ya kisa illa masha Allah in ba ka ba sai ka tale shi ka ce ma ka cinye kawai shi kenan sai ya sai ruga sai je cako mai shako shi ya zo da shi gaban sauran bango ya ce kai ba ka da haka ne muna sallah mun yi harka a biyu sai ka zo ka banke mu sai ya ce a sallah kuke yi ya ce idi ba ka sani ba ya ce a shi bai gansu ka banke ni da mura ka ce ba kanmu ba ya ce tsaya wa kake ma sallah ya ce wa Allah nake ma kai nake ma sallah ya ce a ba Allah kake ma da Allah kake ma kuma kana san Allah irin yadda san laila ya sa na ture ka ba san na ture ka ba da na banke ka ba ka san na banke ka tashi za ka ci gaba sallar ka saboda Allah da kake tsoro an fahimta an gane muhallin shayin namu da wurin karatu yawwa san da duk kake gaban Allah to ba ka tunanin kowa in ba Allah in dai wancan mai san yarinya ta yi shi zai banke wani bai ma sai ya banke shi ba to kai dai me za ka zo sallah kuma kana abin nan kana wasa ciki na haka akwai aiki yadda kake san Allah akwai abin tambaya ciki an bance ni so ake kana cewa Allahu Akbar a ji duk wata nutsuwa
da duk wani kwanciyar hankali duk yazo ya rike ka tunanin Allah na gaban ka yazo ya rike ka da tunanin kai shi yasa wani har kowa ya za ku gobe sai akwai ta yana cikin salle in kuma ya ji to zai wuf ya kashe ta ba kamar yadda ta babu isa ba ga wani muna cikin harabi muna sallah aka bugo mai waya balarabe ba balarabe ba ba mutane ba ga ke ba sai daga ya dauka ana bugowa sai ya dauka ai mun yarka daya dan shiga ta biyu cikin harabi sai ya dauka sai ya ce hal ya ce kunna nusalli fil masjid nusalli fil masjid sai kace sai mai da kuma bai saki kabbara ba da kai ba kawai sai kama din shi muna gama wani ce mai ya akhi kun ba salli ba inna ka lam tusalli ta shika sake sallah okay sallah ta ce kai sai ce la annaka takallamta bis salah bi gairi dalili sai na ce mai kai magana cikin sallah ba dalili ya ka kafa waya ka dauka ka ce mutane kana sallah cikin harabi wannan magana ta fita daga cikin abubuwan sallah na haka sallar ka ta baci ta shiga sake sallah sai ce la sai dan uwa ne da suke tare dan shi a shi ya baci shi ba sai jiyo sai kalle sai ce ya ki ofisalle shi ya ma ji haushin yadda ni ina baka fata ana tunanin ma ko larabci man ji gila ina mai fada da haka shi har da shi ya bace ma farko dai ya karbo waya ana sallah sannan kuma an gyara mai tashi gyara kuma ya tsaya jahiliya da haka zan daukai jahili sai da kaiwa wannan fada ai sai ya sa a yi cikin ce wasu jahili shi jahili ne so kun ga Allah balarabe ba ne amma da yake su ma cikin su akwai wadanda yadda ka san mutanen mu na nan su ma haka suke wannan dan kika ga jaye abu abin da ke fara mutanen mu da yaje Saudiya ne sun ga jaye abu sai a kama a tai ga yaje jayen su ma ko mu yi wasu ma gara kai jan ne na wata kawai amma kai ka tsaya kai karatu ka wuce su sosai ma kuma na bukata fushuri inna akramakum indallahi atqakum wanda ya yi ku girma wurin Allah wanda ya bi ku tsoron sa ba wanda ya bi ku launin mata ba wanda ya bi ku kaza a'a wanda ya bi ku jin tsoron sa ana sa ji tsoron Allah ko ina amma wajen sallah min babi aula shi yasa mai hadar ya ce idan ka zo sallah fa farin kalbaka min ad-dunya wa fiha kakkabe zuciya ka gaba daya duniya duk abin da ke cikin ta sannan ka shagala da haduwa da mahaliccin ka Allah wanda kake yin sallah don shi an fahimta ba ka ake so kai to kun ga kenan shi ne ibnu arab da yake cewa lalle ita sallah sai an samu cikakken kamala an kuma samu cikakken kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin ta wa ardi wal jawari as-sukuna kuma sannan ka samu gaban ka gaba ɗaya nutsuwa kada kana sallah ka tona cece ko ka karkace cece ko ka je wajen rukuyi kanka kai sadda shi kai haka can ko kuma ka dago kai sama duk ba a ba bukata wannan wajen sallah so ake kai ko rukuyi ka zo kai daidai da kan da rukuyi da bayan ka si daidai sai inda lura ta shi lafiya ko maka wuce wannan an gane ko tsuwa ko tsuwa bayan ya taho sai a hankali dan kai ga da tijo ya dan samu ya rukuyi ya dan karkata kadan a duka cewa ya babu baka ya kake irin wannan sallah kai ma ka zo kanta Allah nan kai ma ga zafo an gane ko lati da sawara mai ake dan in dai akwai lalura da zai sa dole haka zai bai in tankwara wani ma za ka zai tashi tsaye amma ya yi rukuni ko ba kai ba tsaye ki amma da rukuni duk inda na yi da rukuni ke tsaya to daga gaye dole ya tankwara ba dai na so dole kike sa to wanda ma Allah ya raba kenan da sauran kawuwan haya kai can wani yana ji yana gani wani ma iya tashi duk sallah dai yi ta so in dai Allah ya rayar da mutum to sai ya rage mai ba kamar yadda yake da ba wannan amiru ho lakisu bil khalq
inda Allah ya raya ka to sai ya sanya maka irin wannan an gane ko sai ka rage ƙarfin da kake da shi lokacin da nayi gidin gidana na bene da na gama to ciyaman sai yaje ya kai gidin ga yana alajina da yaje ya diba sai ce mani ai da ka sa toilet din wannan ake ce mai yawa to da ka sa na zaman babbarakon wannan na tsugon ne da shi ya kamata ka sa sai ce ba aba Allah ba ya don na ragaye ne wannan sai ce to shikenan nan ga waka ne mai shi kan to ai da tuya ta tuya da kai na don na balla wannan na sa irin wancan na ragaye ke ganin kana iya shi sai ya koma baka iya shi an gane ko Allah ya sa mu dace na ko ta diya ta wata rana za su tafi da driver da tare da mai biya ta za su tafi ta raka ta unguwa sai ta ga in ta zo wajen shiga motar sannan yanzu ba da waye hawa lokacin da zo wajen shiga motar sai an kakkama a hankali a hankali sai ta ba baka wuce dan shekara ba wallahi kada komi sannan kana cikin jin rayuwar haka za a baka ba dan garin wanda bai san inda yake ciki ba an gane akwai wanda bai san inda yake ciki ba duk wanda yake lazzar boti da saura ba bai cikin ta hankali da saura ne 40 dan da bai kai 40 mai bai cikin ta hankali sosai an gane eh da kuke ta kallo na marasa kudin da haka yake ba ai sai kai 40 kake ido cika kawi wanda yake bai kai 40 ba da saura ne saura shi an gane dan ka bashi kudi ma wani bai ma sai ya dai da su ba sai je ya zamo ta mai kowa biyu ya sa mata tintek da loda mata kayan gini idan kararin kudi ya zo ya samu wata abin da yan ba ya sannu wata gada ya soke ciki na rana gani yake shi yanzu yake yana iya kai ta 200 ma to ai hankalin ba ba cika kyan kai an gane to amma daga 40 to amma da zamun natsuwa so kuma da ka wuce 50 kuma ka fara ragewa da ka wuce 50 kuma ka kama jan baya kenan duk bayan da kake sha ba ta ishe ka dan kai ta zuwa ji likita yana ta rubuta ma zai rubuta ma ya rage ma amma batun ka dawo garas can baya babu ita baka dawowa da ka wuce so batun ka dawo yanda kake baya babu idan ya tallaba kana kai 60 to ka shiga cikin sununul banaya shekarun matsala kawai ciwo ne inda garas kake sai kaga can da ba ka yi wanzu a asibiti ba ganin kowa sai ya gaya wa an ce kugu ya da ciwo can sai kawawa kowa gaba can sai gaba a gani biji-biji can kuma sai ya ce ma shugan ka ya hau ka rage shan sukari can sai ya ce ka bar shan gishiri ka rage kana ji kana gari can sai ya haramta ma nama kowa gaba sai ya haramta ma nama a ce ka bar cin nama musamman ja ana nan sai ya ce haɓar wadansu ɗin ba in ka ci gaba da ci za ka rika tafiya irin tasu ba shi ke nan ba Allah sauki to haka ake jama'a kun gaba wani abu ne wanda yake mai daɗi ga rayuwar ba aljanna aka samu da zaran ba a samu aljanna ba to cikin matsala yake Allah ya sa mu dace Allah ba mu aljanna wannan kenan ko shesha ibn al-arabi yace lalle ne dan adam ya samu nutsuwa ga gaban shi idan ya zo sallah wa nasbul badi ila jihatin wahida kuma jikin shi ya kawa shi bangare guda ɗaya tas paital mana kada ya zama kanka yana kallon nan amma kawowan ka sun kalli can kamar irin motar nan wanda za ka yi nutsuwa motocin nan za ka ga ta
ta taho amma gabas take tahiya amma kuma ran yamma tai za ka su duk motocin nan da suka ci wani abu da nan ciki za ka be abin nan so sai sun taho za ka kamar sun taso ma amma kuma can suke tahiya to haka wani za ka shi ma ko sallah yazo ga yana tsaye amma can ya kallo wani bangare can daban to ba a san haka so ake ka tsaya ka ratso wurin sallah cikinka ya kalli guri guda duka kowane bangare dai kuma zalika anfal alharakat wannan zai sa baka wuci daban-daban kalli can zaka tsaya ka rasu wa abad alqawadir kuma shike wato nisantar da mutun daga fada wa hadari domin me kallakalle yana iya kallo abin da zai hana shi sallai an gane mun dige ne eh kila ka tsaya ka rasu gurin sallai ko kuna mace zai zo ta wuce wanta ba ta bada mu da kai maciji ma sai zo ya wuce shi bai damu da kai ba amma ana sallai ka dalle ka can kalle ko cance ka hango wani kwalo-kwalo ya ta wuce ko igiya ce in ba ya sanu ba sai ka ɗauka maciji ne shi ɗan sai gwada maka maciji ne sai ka sallame kana neman ruga ka ga shi igiya ce kaga ya lalata ba sallai da ka nutsu kila da ba kai ga haka ba an fahimta ko? Yau to sai aka ce game da ita wannan ayar wanda makaranta yanzu ta 115 kenan ko wasu suka ce mansuka ce wasu kuma suka ce a'a tana nan tana aiki ta ita ma malamai suna da ra'ayi biyu kanta wannan yin karatun da muka yi na magana Ibnul Arabi in mun diba ahkamul Qur'an na Ibnul Arabi juz'i na daya shafi na 35 za mu samu wannan bayani insha to wani daga cikin maganar malamai game da wannan aya na cewa anna hadhihi al-aya nazala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam izna min Allah ayin yusalli al-mutawaddi ayin yusalli al-mutawaddi wa hayth tawajja min sharqin aw gharibin fi masirihi fi safrihi wa fi hali al-sabiqa wa shiddati al-khawf wannan ayar da aka ce fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah wasu malaman suka ce ayar ta sauko ne ga matafi cewa zai kalli duk inda yake so idan da farko yadda malamai suka ce idan mutum zo sallah zai tsaya fuskanci al-qibla to daga nan duk inda da fashi ta fuskanta to sai ya kalli wurin ya ci gaba da sallar shi kuma sallar shi ta yi an gane ko ma'ana muna ba kama sake kallo ba to in za ka yi tafiya sai ka juya da abin hawanka sai kalli al-qibla in kana so kai na bilbili kenan bisa abin hawan an gane abin da ke ni sai ka juya da shi kalli al-qibla daga nan sai ka karkatar da abinka kamar hanyar karo kai sai kai nan wajen kana tunabila ka kuma kana tunabila ka koda cikin mota ce sun ce a cikin mota ya yi za ka rika yi kana imani an gane ya ma idan kana da musamman ma in tuka kaki in tuka kaki ya kaga za ka iya yi haka ko wajen sujjada wajen rukuyi kai haka wajen sujjada kai haka rukuyi dai ya fi ƙasa ga abin amma kaga in tuki kake yi ai kaga kana tuka mota yanzu kai haka sai ka ji ka dame da wani ko ba haka ba na haka in kana tuka mota kana iya barin nabilai in ka hau za ka yi to ya zama kan kasar yake sai dai ka riga hidi kawai Allahu akbar kai rukuyi kai kafara sallallahu liman hamida kana ta tuje ka kuma wajen sa giya ka sa giya ka in ruba za ka yi ka sa ruba kana Allahu akbar subhanar bil azim bi hamdi ko subhanar bil azim ko subhanar bil ala kana ta yi haka zo sallama ka ce assalamu alaikum wajen tahiya kuma ba sai ka nan kwashe hannu ba dan sakin tsaron za ka yi ba kana nan za ka rike haka kana rike kana tahiyarka at-tahiyatullah az-zakiyatullah at-tayyibatu salawatullah ko at-tahiyatu az-zakiyatu at-tayyibatu duk dai wanda ka dauka kana ta yi in ka zo daidai inda za ka yi sallama kawai sai ka ce assalamu alaikum an gane shi ma assalamu alaikum ba sai ka yi haka ba kana waiwa ya za ku haɗe da wani sai ka yi kaɗan assalamu alaikum shi ke nan kana kallon dai gaba an fahimta malamai sun ce amma rungume ka yi abinka idan kana halin tafiya ko cikin dabba kawo ko kowane irin abin hawa ne wallahu ta'ala a'lam
wasu kuma suka ce a sai in nan ba ce ta hawa wato kamar doki ko ragumi ko jinki wannan baka da matsala dan shi jinki ya riga sa gaba ko doki ko ragumi kana yake ta haka ya ka yi jinki ne kaga zai karkace ka dan sa sannan ka kana kwabo shi ko ka ci gaba da sallar ka lahiya lawan wannan dan kwabo bai bata ma sallar an gane wannan dan kada mutum yana ta iya ya zan wasu abubuwa da yake so idan ibada sun kubce mai sai aka ba shi dama kuma so ake dan adam duk harkokinka da yawan al'amuranka ya zan aikin Allah kake yi shi yasa na gaya muku da za a samu mutum cikin kabari sai a tambaye shi me kake so a yi ma sai ya ce da za a mai da shi duniya ya nafila raka'a biyu da ya so haka abin da yake so a taimakai a mai da shi duniya ko raka'a biyu samu ya yi ita kadai to inda zai samu wannan to da ya so haka mashi kun ga jama'a mun ga barin lokuta da wuce ba tare da muna amfanuwa ba duniya ne da lahira ne yadda za ka yi ka buga ko ka amfana duniya ko ka amfana lahira amma kan ka bari ya zan kana rayuwarka haka nan kai ba a amfanuwa kake ba a duniya ba amfanuwa kake da lahira in kokari ka ga ko dai kana cikin azuka ko kana cikin nabilfili ko kana cikin wasu abubuwa wanda ibada ce da Allah madaukakin sarki an gane abin da ke nihi Allah ya sa mu dace inna mansuha ai aya ai shahita wanda ayoyin da zamu yi suke nan gaba su ma manzo zamu yi sharhi sosai domin akwai hukuncin ku za mu yi dogon sharhi kan wannan ayoyin su ma wanda shine farkon abin da aka fara yi cikin Qur'ani shine amru nuskil qibla ba taba shahi wani abu ba a cikin musulunci aka ce kuna kaza ku ban kaza shi wannan shine na farko cikin bangaren ibada shi yasa an dauki lokaci ana tsawaitawa kan magana kawai sai suka ce fiha cikin ayi tasiyatu li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hakuri ne da lallashi ake ba annabi sallallahu alaihi wasallam shi sahabbansa alladina ukhriju min makkah wanda aka koro min wani bida inda suke yin sallah ko suke kallo suna sallah shine ka'aba je zamu kada kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli bi makkah ila baitul muqaddas annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah lokacin da yazo a makkah ma yana kallon baitul muqaddas yana sallah war ka'aba to bai ne dai ga kuma ka'aba gaban sa an gane ga ka'aba amma kuma lokacin da shekara guda ai wato kun gane wannan akwaita to kun ga kenan wannan ya nuna cewa idan mutum yana cikin sallai sai wani lura ta zo wanda ta sa ya juya daga inda yake ba an bai rangwai ba annabi sallallahu alaihi wasallam Allah daga inda yake kallo yana yin sallah ko ita ce baitul muqaddas har ya zo Madina ma ita yana yake kallo yana yin sallah sai da ya dade yana kallon baitul muqaddas yana sallah sannan daga baya sai Allah ya sauko aya sai ya juyar da shi da kallon baitul muqaddas ya koma yana kallon Ka'aba an gane ko shine summa sarafallahu ila Ka'aba ba to daga baya sai Allah ya maida shi yace koma ya rika kallon Ka'aba wani zai ya kulu wani lalil mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fasamu wajhaka shi yasa Allah yake cewa da mahudar rana da fadar rana dukkan Allah ne duk inda kuka juyar da huskar ku da sunan Allah yace ku yi haka to nan yadda Allah take an gane ko nan yadda Allah take Abul Qasim yana cewa Abul Qasim bin Salam cikin kitabin litafi shi An-Nas wal Mansub yace Ibn Abbas yace a wani manu suka lalabin Al-Qur'an fi ma zakarna wallahu a'lam sha'anul qibla farko abin da aka shabe cikin abin da muka sani in ji shi yace shi ne sha'anin qibla shi aka fara gogewa cikin al'amarin hukunce hukunce wanda Allah da yace walillahi al-mashriqu wal maghrib sai ya zama annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yana kallon baitul muqaddasi aka sauko aya aka juyar da shi kuma ya koma yana kallon Ka'aba yana kallon masallaci mai alfarma shine fada Allah madaukakin sarki da yace
min haythu kharajtum wallu wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum wallu wujuhakum shatr. To saboda lokaci nan za mu tsaya gulgudu dan abin da zamu iya bayani kan shi kenan game da ita wannan aya guda ɗaya da muka karanta duk da gajera ce amma kun ga ita ta cinye mana karatun gaba ɗaya aya ɗaya ce kuma kusan awa guda muka yi muna bayani kanta walillahi al-mashriq wal maghribu fa aina ma tuwallu fa sallu wajhallah Allahu wasi'un alim. Allah ya kara fahimtar da mu kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Kuna makaranta dai Allah ba mu ladarsa, wanda muka kuskure Allah shiga barta mana, marasa lafiya da na gidan na asibiti Allah ba su lafiya, bayan Allah duk da suka ce muna su addu'a Allah muna roƙonka Allah ka biya wasu buƙatuncinsu wanda Allah ya mana suwa, bayan Allah aminai wanda muke tare da su da kuma wasu iyayensu da kuma makamanta wannan nan duka dai wannan Allah ya mana suwa, muna roƙon Allah ya ji kansu ya gabata musu, mu kuma da muke da rai muna roƙon Allah ya sa mu cika da kyau da imani in ajalinmu ya taho. Allah ya dora mu bisa ga daidai, ya ba mu ikon yin daidai, ya kare mu daga yin ba daidai ba. Allah ya kare mu daga yin ba daidai ba. Muna roƙon Allah ya zannar da jihar mu lafiya, ya zannar da jihar mu lafiya, wannan kashe-kashen mutane daga kowa da mutane Allah kai mana waganinsa, Allah kai mana waganinsa. Allah ya zannar da arewacin ƙasarmu gaba ɗaya lafiya, Allah ka zannar da ƙasarmu lafiya. Allah mun tuba wannan jarabawa da muke ciki arewacin ƙasar nan na kashe-kashe da hana mutane walwala da hana mutane kwanciyar hankali da lafiya. Bayan Allah duk da suka ce masa addu'a Allah ka biya mu kowa buƙatarsa, Allah ka azurta mu duniyar lahira, kare mu daga talauci sarki ya sa mu sharaka wajen samun lada da duk wasu ayyuka na alkhairi. Muna roƙon Allah ya dora mu bisa ga daidai wannan zafi da muke ciki, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Ciwuka da ke zuwa lokacin zafi muna roƙonka Allah ka kare mu da su, Allah ka azurta mu da samun ruwan sama mai albarka, Allah in ka ba mu ruwan ka ba mu mai tsafta mai amfani mai albarka, Allah kar ka ba mu mamago wanda zai mana barna, Allah kar ka ba mu mamago wanda zai lalata shukokin da muka yi, ya bata duk gidajen da muke da su, ya bata wasu abubuwa namu, ya bata dabbobinmu. Allah ka ba mu wanda za mu amfana da shi, dabbobinmu su amfana da shi, ƙasarmu ta amfana da shi. Allah ka sanya mu ƙasarmu taki da kanka ya Allah. Allah ka sa mu samu taki daga wurinka ya Allah. Taki mai amfani mai albarka ba mai cutarwa ba. Ya Allah ka azurta mu da samun dimbin abinci yadda talakawa za su samu sauƙin tsadar rayuwa da suke ciki yanzu. Kuma Allah idan an yi abincin Allah ka sa mu abinci albarka. Allah ka sa mana albarka baki ɗaya. Allah ka biya mana buƙatuncinmu baki ɗaya. Kare mu daga dukkan sharri da dukkan bala'i. Azurta mu da aljanna ka tsare mu daga azabar wuta da ta kabari. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.